'yan uwa ma abuta karamci. Wannan bawan Allah ya tambaya mi zai hana a jefa musu bama-bamai. Cewa da bidiyo da na yi akan 'yan ta'adda da an ka killace a Tanzawatan a can faranciyar Alger da kasar Mali. Tabbas dan uwa ni da kaina wannan tambayar da kai na yi wa kaina ita. Amma daga baya da nake cikin bibiya sai na gano cewa fa an kashe rayukan 'yan ta'adda da yawa a wannan wuri. Duk wata bas da suke da ita akan duwatsu wadda aka shirya kayan yaƙi da komi a wannan yankin, sojoji sun tarwatsa su da drone. Ana ikirarin 'yan Cote d'Ivoire nationalité ivoirian 700 kusan 800 gera suke. Akwai 'yan Najeriya wajen 550 da wani abu. Algeria ita ma tana da kusan haka. Faransa take da 200 ko da nawa ne. Kasashen Turai suke da 200 su ma da wani abu. Abun zuwa ne. Mauritania har zauke ga kasar Ghana tana da su. Duk suna cikin wannan wuri. Akwai waɗanda aka ɗebo su daga Sahara Occidental waccan ta farancirkin Maroc da abun nan aka ɗebo su aka biyo da su ta Mauritania. Suka shigo kafin su kawo Mali, sojojin Mali suka kashe waɗannan suka ƙare da su gaba ɗaya. Ana maka maganin 'yan ta'addan da aka kashe akalla ƙasar sun kai 4,000. Yanzu ma Dubai ne annan kilaci. To ka san shi yaƙi ɗan zamba ne. Ina tabbatar maka akwai waɗanda cikin yaƙin ibe yake magana alal misali. Ya ce akwai wanda za a zo a kama uwar shi gaban shi a kashe mishi uba kuma a yi zina da uwar shi a tafi da shi. Akwai yaro da yake bada labarin shi dan shekara 16 wanda sai da aka yi kwanaki 'yan ta'adda suna zuwa suna lalata da uwarsu saboda uwarsu tana da jiki mai kyau, tana da kyau. Suka zo suka dinga lalata da ita sannan suka kashe babansu kuma suka ɗauki ɗan shekara 16 an kasa shi cikin ta'addanci dole. A haka kaga irin wannan yanzu idan an kashe shi gwamnati ta ce ta kashe ɗan ta'adda, amma shi har ga Allah ta'addancin da ƙarfi da yaji aka ce lissashi aka sashi a ciki. To a hakan kuma akwai mutanen da suka tare da su wanda suke musu aiki wanda su ba ta'addanci suke ba, 'yan tonon zinare ne da miye suna nan masu taurin kai daga ciki ba su hita ba. Wasu ana ce musu wannan abun ƙarya ne, sojan Mali ba zai iya zuwa nan ba, ƙarya ne kaza. To gashi nan 'yan ƙasar Ukraine an kashe 330 da wani abu ko da 7 ne ko da nawa. Haka Faransa an kashe su fiye da yadda kake tsammani. Yanzu kuma mafita suke nema. Ni da kaina na yi tunanin tun harko da aka kawo me yasa duk ba a yi da su. To ita Mali da gwamnati ba gurin su bane a ce kullun zub da jini. Haka mu ma Niger ba gurin mu bane kullun a ce ga wani kabila can ko wasu mutane ana rigima da su kullun ana zubar da jini. Wannan gwamnati duk ba gwamnatin arziki wadda take kaunan 'yan kasar ta.